Inalillahi wa Inalillahi. Allah ya yi wa jarumar Kannywood mai suna Fadila Muhammad wacce aka fi sani da Ummi Lolypop rasuwa. Fadila Muhammad ta rasu a ranar 8 ga watan Muharram shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 28 ga watan 8 shekara ta 2020 miladiya. An yi jana'izar Fadila Muhammad a ranar 29 ga watan 8 shekara ta 2020 miladiya. Fadila Muhammad ta rasu babu ciwo. Fadila Muhammad dai ta fara harkan fim ne a shekara ta 2012 inda ta yi Hubbi, sannan a shekara ta 2013 ta yi fina-finai kamar Basaja da Mai Farin Jini, sannan a shekara ta 2014 ta yi Bikin 'Yar Gata da na Hauwa. Allah ya ji ƙan Fadila Muhammad da rahma. Amin.